wani irin wato haɗin kai ko gudunmawa gwamnatin jihar Bauchi take baku wajen wannan batun kirkiro jihar Katagun? Alhamdulillah, dole mu godiya a shi gwamnan jihar Bauchi, ƙauren daular Usmaniya, Alhaji Bala Muhammad. Shine grand patron na neman jihar Katagun. Kuma mutane ba za su mance ba, ko can baya da aka taɓa karɓan buƙatu a Bauchi, ya fito ya ba da goyon baya 100% akan jihar Katagun. Kuma a lokacin ma yana cewa a yanzu, saboda tashin hankali da ake samu a makwabtanmu da Borno da Yobe da su Jos, mutane sun kwararo a Bauchi State. Jama'ar mu a rubuce yanzu bisa kiyasi da aka yi na wato yawan jama'a ƙididdiga da aka yi, sun kai miliyan 7.5. To amma shi a lokacin ma yana cewa ai sun kai miliyan 10. So kaga yin abun na mutane ne ake yi, already dama ya riga ya faɗa, kuma ya zo ya ba da goyon baya 100%. Kuma ni ina zaune da shi, mun je gunsa kwana nan, ya kirawo gwamnan Yobe, Allah ya sa yana Amerika ba su yi magana, ya kirawo na Borno Zulum, ya mara magana, ya nemi goyon baya, kuma ya yi alkawari duk gwamnonin da suke shiyar nan zai nemi goyon bayan su na a kirkiro Katagun State. Bayan haka ya turo sakatare na gwamnati na jihar Bauchi, ya turo kwamishina na kuɗi na jihar Bauchi, akan cewa in akwai wani abu da ya shiga mana duhu wadda shi a shirye yake taimaka, kuma ya ba da gudunmawar kansa na karin kansa. So saboda haka iya dai in politically ne ya babu, in financial ne ya babu, in kuma advocacy ne ya yi kuma yana yi. Saboda haka mu tsakaninmu da gwamnatin Bauchi State shine sai godiya, kuma shi ya yi imani akan cewa ci gaban Bauchi ne, kuma ya kirawo dukka 'yan majalisarmu da suke tarayya da dattaɓen da wakilan, ya ce 100% kowa da goyi bayan jihar Katagun. Kuma tun daga wajen sa hannu a memo ɗinmu, shi ya kirawo duk ciyamomi wadda aka zaɓa da kansulolinsu, ya zaunar da su suka sa hannu a takardar neman jihar Katagun. So ni ƙaura ya mun 100%, kuma ya yi wa mutanen Katagun 100%. Sai dai mai fata Allah ubangiji ya saka mishi dariya. Allah ya tabbatar mana da jihar Katagun. Amin, mun gode.